To gashi nan da farko zaki auna kafada inci 7. Oh, sai ki auna breast point inci 10. Sai underbust 13. Sai ki auna fadin center inci 4. Nan ma inci 4. To gashi nan zaki ja line. Sai ki auna can kasa. Inci 10. So wannan shine tsakiyar kenan, an fitar da tsakiyar ba saura gefe da gefe dan riga, mana inda za a fitar da breast cut din.